sadaka ce daga cikin sadakoki. Yaran Umar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku saurara kudi hikimar ita wannan zakatul fitr. Domin hakika zakatul fitr tana da hikimomi masu yawa. Na farko, Manzo Allah sallama ya ce tarkaka ce ga mai azumi daga yasasshen zance da da kuma kwarkwasa da ya aikata. Don haka duk wani ɓarna da ta faru a cikin azuminka, to zakatul fitr tana ɗauke maka wannan ɓarna, tana gyara maka azuminka ya zama ya je zuwa ga Allah yana wato ƙalau, ya zama azuminka ya zama ingantacce a wajen Allah subhanahu wataala. Don haka da wannan ne za ka samu cikakken farin ciki a lokacin da Ubangiji ya nuna maka ladan azuminka. Abu na biyu, Manzo Allah ya ce ta zama ciyarwa ga miskinai, kuma ta zama wadatarwa ga Yesu a wannan rana ta Idi. Don ba a buƙatar bara, ba a buƙatar maula a wannan ranar Idi. Shi yasa aka ce a fitar da wannan zaka a bawa wanda yake mabuƙaci, domin ya zama yana da abincin da zai ci a wannan rana, ba sai ya fita ba, ba sai ya yi bara ba, ba sai ya yi maula ba. Abu na uku, Manzo Allah ya ce ita taimako ce ga musulmi, mawadatansu da talakawansu a wannan rana. Don haka kowa zai zama ya wofinta kansa da ibadar Allah. Ina da damar zo masallaci ya sallar Idi, ina da damar ya tsaya ya tuba, ina da damar ya tafi ya je izminci. Don haka rana ce da za a wofinta kai ga ibada ta Allah subhanahu wataala, kuma rana ce da za a samu cikakken farin ciki da yin ibada da ni'imar Allah subhanahu wataala. Waɗannan al'amura su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikin wani hadisi cewa da ka fitiri duhuratul nisa'i min al-lagam wa al-qasr. Ita da ka fitiri wato mai tsarkakewa ce ko tsarkaka ce ga mai azumi ga barin yasasshen magana da kuma kwarkwasa. Sannan abu na hudu, ladanta mai girma ne a wajen Allah subhanahu wataala. In dai mutum ya fitar ya bayar da ita ga wanda ya cancance ta. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya bayar da ita gabanin ya fito ya je ya yi sallah, to wannan sadaka ce karɓaɓɓiya. Wanda ya bayar da ita kuma bayan an yi sallah, ita sadaka ce daga sadakoki. Ashe abin da aka fi so ka ba da ita gabanin ka fito zuwa ga sallar Idi. Abu na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ita mai tsarkakewa ce ga jukkuna, ma'ana jiki ma an yi masa zakka. Zakkar jukkuna shi ne ka ba da zakatul fitr, yadda domin kai wa Allah godiya yadda Allah subhanahu wataala ya wanzar da kai tsawon shekara guda. Wacan shekarar Allah ya nuna mana, kuma ga shi wannan shekara Allah ya ƙara nuna mana. To wannan zakkar da za ka yi kare wa Allah subhanahu wataala godiya ne, kuma kana godewa Allah bisa ni'imar da ya wanzar da kai har zuwa wannan lokaci. Shi yasa kuka ji an ce ana fitowa babba, ana fitowa yaro, ana fitowa namiji, ana fitowa mace, ana fitowa mawadaci zai fitar, wakili za a mashi ma zai fitar, ana fitowa da ɗa, ana fitowa da baba, ana fitowa da cikakken mutum, ana fitowa da toyayye. Kuma dukkaninsu abu ɗaya za a bayar shi ne kwano guda. Sai mai kowa ina godiya ga Allah bisa ni'imar ran da Allah ya wanzar masa har zuwa wannan shekara. Abu shida shi ne don godiya ga Allah subhanahu wataala, wato bisa wannan azumi da muka yi mun cika shi. Don haka kuma Allah yana da hikimomi da wasu asirarai waɗanda hankula ba za ta iya saduwa zuwa gare shi ba. Don haka wannan zai zaka fi irin farilla ce akan dukkanin musulmi, ma'ana ana nufin sunna da ƙarfa akan dukkanin musulmin da ya zama a cikin abincin gidanka a yau za a sami ɗan raguwa. Ko da kwano biyu kake da shi, idan a gidanka ya zama a yau kwano ɗaya ake buƙata, to ka ɗauki wannan kwano ɗayan ka yi niyyar kanka da ƴaƴanka da duk wanda ciyarwarka ta wajabta a kanka, ka ba da shi a matsayin da kake fili. Sai za ka matuƙar za ka samu wani zaraka rara a kan abincin gidanka na yau, to lallai zakatul fitr ta wala ta zalla ce a kanka. Kuma abin da za a bayar kwano ɗaya na abinci daga abin da ke galibin abincin mutanen garin. Ana son a fitar da ita kamar yadda aka bayani gabanin sallah, amma idan ba ka fitar da to barke da za a ce ka faɗa kanka ba, ka koma ka fitar da wannan zakatul fitr. A wancan lokaci shi ne lokacin da ya fi, kuma shi ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a fitar. A hanyar yau bai halatta ya zama cewa mutane su riƙa jinkirta zakatul fitr suke sai sun dawo da masallaci na sallah ba, a'a so ake daga rana ta faɗi ana cewa an gauta ga masallah, to ka fitar da ita. Safiya na yi ya zama ka ba da ita, kuma a wannan daren ma kana iya bayar da ita. Ita zakatul fitr ba ta wada ba sai idan rana ta faɗi ta ƙarshen ranar Ramadan, wanda ibadar ita bayan haɗuwar rana ta yi, ko kuma wanda ya yi aure
ko aka yi ba masa da ko kuma da zama ya mutu kamar ha da rana wannan ba sai ya bada gurin da kafin ba abin da ake so ka shiga kuma shine ai kowanne za a bayar da kwano daya na dawa ko masara ko gero ko shinkafa kuma waɗanda za a raba su ne kamilai da ainihin miskinai waɗanda dai ubangiji ya faɗa ana ba su zakka to su ne waɗanda ake bawa zakka fitri ana son idan za ka bada zakka fitri kaɗan haɗa da ɗan wani abu da kuɗi musamman ma a yanzu wani za ka ba shi shinkafar amma babu na namaki babu na mage babu na itace to don haka wasu malaman ma suna cewa kamata ne idan za ka ba da kwano goma to ka ba da kwano biyar ka ɗora kuɗin kwano biyar musamman idan ka ba shi dawa ko masara ka ka haɗa shi da aiki sai an yi sefe sai an yi niƙa sai an saye kuka sai an saye ragowar kayayyakin zaɓe to don haka hikima an ce a wadatar da yaƙini ga barin zagayawa ije ibara ko iroko ko imura to in ka ba shi abincin da babu mahaɗin ka ga ashe yana buƙatar ya zagaya mai barin nan ko imuran nan ya samu abin da za a haɗa ɗin don haka malamai idan suka tabbatar suka zaɓi a yi zama an haɗa da kuɗi kamar yadda an yi tajin da ake kiransa tajiful amal yi jawazi da katin kuɗin girma don haka bayan Allah waɗannan ciyarwa tana da ainihin amfani mu zama yadda muka kwatanta a cikin wata rubanin kuma bayan rubanin ma ya zama ɗan uwa mu tsaya mu kula da halin da mutane suke ciki musamman ma a wannan lokaci ɗan uwa mu babu abin da ya fi sadaka lada a wannan lokaci da yawa mutane suna waye gari ga iyali amma babu abin da za a ci babu kuma gurin da za a je a samu da haka wanda duk Allah ya ba wa farcen sosa ko ya ake to ɗan uwa a tsaya a taimaka wa juna tun daga maƙotanka zuwa ɗan uwa kai ka fi wani wani ya fi ka saboda haka waɗanda suke mabukata a taimaka musu Allah subhanahu wataala yana son yin haka kuma Allah subhanahu wataala yana yin jinkina ga masu aikata irin wannan Allah ya ba mu aikin aikatawa da haka ya fi bayan Allah hakika dukkan alkhairi suna da yawa a yi ƙoƙari a shiga ko kuma alkhairi abu buɗe suke Allah yana kira ina masu shiga kuma gaskiya a bayyane take babu mai karkace mata sai wanda ke alkhairi Allah subhanahu wataala ya ce da mu ya kuma iman da Allah mu yi ruku ku sujjada ko ta wajen ku ko aikata alkhairi ko ku rabauta Allah ya sanya mu a cikin masu rabauta amin Allah ya sanya mu a cikin masu rabauta amin Allah ya maimaita mana amin barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim amin wa ba'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim amin ibadallah inna allaha amara bi shay'in wa da'a bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi musabbihati bi qudratihi wa jalasat al-mu'mina min isbatin ila kullu min al-fa'izin wa qala azmi al-qaim inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم بارك لنا في قراءتنا وتجارتنا وصناعتنا وتجارتنا امين اللهم بارك لنا في قراءتنا وتجارتنا وصناعتنا ودراستنا امين اللهم بارك لنا في قراءتنا وتجارتنا وصناعتنا وتجارتنا امين اللهم لا تنسنا ذكرك امين ولا تخلنا غيرك امين ولا تؤمنا مكرك امين ولا تشب عنا سرك امين ولا تخلنا من رحمتك رهيكا امين وقل لنا انيس من كل روعه امين واسمنا من كل حركه امين ونجنا من كل بليه وآفة وآهة وقصة ومهنة وزلزلة وشدة وإهانة وذلة وغلبة وذلة وجوع وعطش وفقر وفاقة وضيق وفتنة ووباء وبلاء وبرد وحرج وسرق وبرد ولهب وبي وبلال وبالة وهامة وزلل وحبايا وهم وقل ومسرح وحسب وقلب وحلة وذلة ومرض وجنون وجزام ونقص وقبيحة وقبيحة في الدارين إنك لا تقبل الميعاد اللهم انصر من نصر الدين وأذل من هزل المسلمين اللهم أهلك من كان في هلاك رهة المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل أمورهم جعل أموالهم وذراريهم رهة المسلمين واجعل السلامة والعافية لجميع المسلمين ونجنا من كل بلاء وجد وقلاء وطاعون وباء نجي من جميع ذلك نجي من جميع ذلك بلادنا حاسة وبلاد المسلمين عامة وبل لنا والوالدين ولأشياهنا ولمن سبقنا بالإيمان والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الحياء منهم والأموات اللهم اكف عنا الجهد والجوع والكره واكف عنا من البلاء ما لا تشبه غيره اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج كورونا فيروس عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وإن ألف أشياء المنكر والبغي إثما لكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكل عام وأنتم بألف ألف خير آمين.